shiga sum Allah ne mai shiga sum Allah ne mai shiga wallahi barkan sada la ilaha illallah la ilaha illallah ban fote hadibi ne gaya maka zubar ana didi huta ta shi mun kera ta tashi da do so ka zo kai zabe ni tun da urko da ta sare mai shiga aisha ka tilibe zabe ne kwana kidi mugun kai kuma ne wallahi mugun kai ba gardama gudabe ne kai ba gardama bari cari ya nuna muku alhaji ibrahim da harisu da sauna da sauna kai wayo ha ta kare Hari sen da dosu ya kada Natira di gaban rasul kan siyama dukki wayo pour la sécurité dans les écoles. Alaga adama aga. Ka go ka ban. Dado su ya kada. Allah bai san ta da biyar. Isi ya fi su. Dado su. Probably current season. Ya kada Sadu ba goma na tilabiri mai da mara gula. Ibrahim na ba ta dosu
ya kada Nuhu Abubakar na Tilaberi ya kada Nuhu Abubakar kokuwa yana da bini kokuwa a gaban na doso arbitre ne kai gurje bai shugaba saboba laka na ruhu da jari da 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 a Usufai su da Tilaberi bai da bura bula ya kada Musa Umar na doso mai takobi ya kada mai takobi mai takobi yayi kai mai takobi ya jira Musa Umar na doso annini minin sai ka fi sai bata bata kwado haram furo haram shi kwado na ta walura ngano go kan dinka ko ban kan Habib Musa ki sentir ko kire ko doso insha Allah isa sama na salim ko da wani rajila Tilaberi a yanzu dai ga tanan ta duka tsakanin Habib Musa na doso mai jadda mara dauta suna ta tara awa gari ga sai kitrenche mai mana ja a sai kokowa yawa yazo Habib Musa ya shiga Habib Musa ke shiga Habib Musa ya da ne ba ya gabar shi Habib Musa ya gabar shi Habib Musa Allah ba shi sala wallahi ya so dan sare wa wallahi ya so dan sare Habib Musa na doso ya kada Hafiz Hassan na Tilaberi yana da labarin ta yana da labarin ta ya sani shinkafa ba araba Alhaji Ahmed da yau ibaras ya garura da shi ya rike ya talakanta alheri ya ne mugunta dadi gode ga komando baraka yana jin ka Alhaji Ahmed ha ta kare dai kai Abdul Sadu da doso mai dabara sha lura ne ya kada ya bi sai kai Abdul Sadu Sadu kai ba garna ma wallahi ga kanu take ta gane kai maniru na doso shi yake neman darmu amma ta kwaranka hadi shi ma ya ce ho bai zo dan cin ba abinda ba shinkafa ba araba kawai Oni ba oni ba ku kama cikin kulana ke yi buje buje wala buje an muka ala kauta ku a an muka ala da ba girma ba gaga ko sagaro nan gaga ko malaki sagaro kai godiya ni kai hada sai ba to ta me a a a a a a maniru ya kai maniru ya kai maniru sai na doso gaga ko sagaro nan ya kada hadi abdu na Tilaberi ya kada hadi abu kinsasa 2022 wala alhamdulillah dibite ma'azu na dan dije agode alhaji dibite dan ma'azu wala alhaji ma'azu kace alhaji ma'azu dibite na gode na da koken da dan mano ya ma na moto shekara ta cika Allah basiru ibrahim na doso Ici à la reine pour affaire l'inconcernant. C'est le chef de délégation. Yan kokowan Agades Nazir Salim Aman Ni gaskiya sabilillahi matan da kuka wani ya yi mala barka Gwamnati Niger Alhaji Yusuf Kodo na gode Godiya ga Yusuf Kodo da hadara ba Suleiman Aman Ama Dauda mai wani kai har ka ce da Ga Sale Dauda Ai she ka mustaha mai karhi na gode To gaskiya kuma ga Allah da saka da yato Rabanya wani kire da yawo ah ta sai da yawo ce yau da rabani Abdu wannan kura Rabiu Rabiu Rabi isa kamar kana kuna na Rabiu Abdu kan kura isa kamar kana kuna Habibu Habibu Shigo sai sa Habibu Ado Shigo Muhammad Baba bakwai na maraki ya kada Rashid Ilusi da manta sai sai a idi
wallahi lokacin da ya minti biyar gare su eh ta kusa kai hutu yanzu kai to ido sai ni bazai this is eri mafata ayo hala wa ta ne mana ke wuta ba kike ga sabe hinka hadisa idi na mata ana ne banga ta bata bili kula mai kalo da mai ne bai jawro kula ku je daina lokacin da samu da baya kuma shikenan sai ni arbitra kuna da minti kai su hudu arbitra ya raba su ya ce ku je ku huta minti biyu kowa ta farko tsakanin Agades da Maradi almiyaku Muhammadu na Agades akwai kwade da har loka dai da hare igwara suna hili sauran ku minti daya ta kare nagode da hare na sabon sarki wallahi da manti ga yanzu shi ne ke ta murna shi yake kai hari lalle abin shi yake ta hare amma ba concretization garba ya samu kafa garba ya samu kafa garba do ga wuri ya samu kafa garba do ya samu kafa sai dai ta gagara profit de la minute la garba garba ya samu kafa ayi da duke kwalle ganda ganda garba ganda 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 ko ke mun gasa wallahi yakub ce yakub ce yakub ce ya samu kahwa ya dauka ya dauka ya kada taggagara ya koba ga tsatso har ila yau taggagara ina a karshe da yakub ce ai wani gara ba ado Arshi dala sukuni akashe yankuni wa kokari mi diba suko kirgar ne gaskiya kai rana ta so mai kowa ta bi muke eh arshi bin dai eh hali rana ta yi shadi saurani ki ta kos abin sida sirafle ajanse bana masal sida Allah abani na maradi mai da marabula da shida Shaibu Arji na Agades mai damara sha kuma ga alama shi dal abani yahi Shaibu Arji jiki goma sha biyu tsaye da ake dal abani ya kada eh arbitre Musa tsaye da ake wakajina zerin matefa mai damara sha an baka kashe gudana kitse ga wannan to zerin noir man ba ka arbitre ne ma dalla to ada garai no ago zurno ka ko sta kai bon ya diga verte samana do le litter c'est du rouge coupé soy di litter garai pour garbe batora le litter di so an mai da su tsaka hoge litter a tsaida su na da binti biyu na hutu idan ko fulan zam ta kai hutu salari su da metier l'arbitre renversé par ah farga farga baro ah ya so magashiya ka gani ka ga yanzu shebu ma ke wallahi shebu go for the dano hino wallahi ko yanzu tallan a wadai for the ga jide kun yi minti hudu cikin karon guda biyu ni ba kano sarwan minti guda da ka ga kano ka ga da mara sha ka ga in ga mai kan ga nodu victoire to goro mu sigaida wallahi dalla shi ke da kare amma ya kai a farga
Adaus akan hanya hakan. Inba yayi kai kai. Ngai kul masafu. Me da mara sha kana da kashe juna. Yan dal abali ba yayi kai kai shebu. Kurda. Yawa. Hey. Ta kubce. Barka dana. Yanzu kaga shi Shaibu Arjuna Adadas shi yake kai hari shi yake kokarin samun damar kurdawa sai gwanda goma cikin wannan ruhogon na Dalla Abani inna Dalla Abani shi aka ba kai saboda wancan dama yana da kashedi da shi da Naziru Suleiman man mai centre jana Agadez shi Naziru Suleiman man shi da kulu gajere shi da kwatanta shi da idiyelo dogo ne amma ga alama wannan zahi gareta idiyelo ya kada wato miliyar sai segon ta ba da kayan yaro an yaba ta gurje cikin ne sai segon Allah Allah idan ya kada kusa koma ko kowa mata sun yi rimi haka ce komi ba ko ma dadi ga gode nille hamisa ko don gosta da dadi da kwanola hukuma ta hudu tsakanin Agadez da Maradi Abdullahi Salai Dauda da Agadez da Musa Abdullahi da Maradi yawa kai kamu asarjuwa ta kama ruha ta sarke yawa ya Salai Dauda ya kada Salai Dauda ya kada Salai Dauda da Agadez mai da Maraja ya kada Musa Abdullahi ba da Marabula na Maradi Salai Dauda santir jana ya kada Musa Abdullahi santir bula na Maradi second wai Rabi Abdul kan kura ka zo kai zabe ko kuwa ta hudu na da alama sai ta kai su ga hutun nan kamar yadda kace kuna da minti ga fulan zan daga ha yawa arbitra yace ko je ku huta minti biyu ta kai hutu za ku kula ka ji information ta alewa kasa tunda dai kaga sun dawo daga hutu sun kama kuma har yanzu ba ta kai ba to in bai hankali ba za su iya mutuwa ko ka dai mu chaddi bi da kan da mai junu Allah ba shi wani shi kariya komi yayi da su ne Maya ta kai shi wani na maradi ba da mati shi ma da ya gari amma na sanna baro ku ina aka ni da abuja baraba su adamu abdu ne mai kare ku duka ko wani sakka ma haka ne kinji ko wada ni ko dai bura mai da banda ya ne ce maka kanka ku ado jibo ka zo kai zabe Tai ni da nadi da ni na mai to da ka ba biya mai ba ni gonda aje dawi bato baran yin ka guje wani wura ai magana abi ba da yin ko ya shi ba da ni oi mama mai na ga san bujina shi ba ka bota ba ba kun kai ba oi Ilyasu wannan sanarwa kamar da muka soma dazu ta hito ne daga babban alafa haka kai shine kawo mu nan na ga da ko da kai ka ka ni na madalla gonda kokari libr ensemble no katran dai futa sarke tsakanin wannan ba karaman magana bace to ado jigo yawa ha kai klembwa na maradi madan ya kada habibu ado jigo na maradi ya kada habibu ado jigo na Agadez tangle la secrétaire général du ministère de DG na sport du ministère de les différents directeurs
gasina suna da wasan da take kyau valeur traditionnel do chef traditionnel sune uwayen kasa sune uwayen galgajiya abada abance a su aga da stai kai wanda ma da kare aga da stai kai aga da zeli Muhammad Baba Haruna Muhammad Baba Haruna ya kara sani abu na maradi ini minute 34 seconds ini minute 34 gadam Do. Ibe koma hage mu koma hage. Igo batori igo batori jina zaku. Nemba biya kanga te wonera. O alwat ke chili sino irga sala. Muna cike gire da ba do ba mu ji ba muna. Eh ma tu sule ya ta. Grand frère ke mu ba. Notre professeur. Maître Mani Malan Dauda. Ina neman shi mu gan shi ba ta jiya. Mati Sulaya ganda abada da sauka da sauka bata kare ba abada bata kare ba bata kare ba bata kare ba bata kare ba bani baro bani da duwaro ne diga to shikenan shikenan bara da tai kai ta wannan ya yi babur ya sai mati na mara ya ko ke duwar sabu da zaku ale ke bese ga wanda ga dai dai 4 seconds bare basi zerapi Luciano Abubakar kama dana da aka da su kai zabi da na ko ko maradi da ta fara tantu banda tresama ya ce kai ki da ta mu ya ko ba ma na de ne frigo ko jira ter kisim ki ma ci je radio kuma Zaka esa mo cha ta ta para ta pa na kala karza Brodi postoli postete pata di mata Sufyan Abubakar Mate dala na Agnes ya to Abdurrahman Idi Matur Mari juga na Abdurrahman Maradi juga Matur Professor Abdurrahman Idi juga Wanda thank you la na assembly Alhaji Sani ya na shi na assembly aiko ban milga su kudin maniya maniya bishi abaso golo wallahi sofi ya samu kafa na ga da zai samu kafa na ga da zai samu kafa an kare na ga da an kare na ga da ta kare shi ya dauka fa shi ya dauka fa amma ya mai nauyi wallahi ba Abdurrahman Idi zugar sai juye da shi sofi ya samu Oh, Neman Tile. Ni bayan kan zeri. Umaru dogon tawa. Wannan sakobo. Na Agnes ka zo kai zabe. Oh, Nodi na na sam so bai ko kinga hun wa bisase. Oh, hawa. Hamma hamma jira jor ko na san dinga na kubai ni dagan bai ka. Bara waza. Subhanallah. Bara waza sai da maradi. Warba ara. Umaru, president da district na lit na maradi. Bara u. To. Gendoru dogon tawa. Ai ko haje ba eh. Ya dino. Umaru dogon tawa. To. Da shi da Aibu Hassan na maradi. Ngai dai duka dogaye ne. Sai dai shi Umaru dogon tawa ya dara. Ya dara Aibu Hassan jiki. Ga! Kai! Hakare! Aibu Hassan ya kada. Aibu Hassan na maradi ya kada. Wallahi bari zai. Oh. No, bari masu. Aibu. Hassan, wallahi, wallahi buwa ce mai ban sha'awa. Ya kada Umaru dogon tawa na Agades. An bai 6 seconds. Agades. Hakare. Second. Agades. Maradi na da kai 6. Agades na da kai 2. Da mutuwar kasko guda biyu. Zatanda lemar baya. Kura shi ne. Dabara minta. Idu chakwa dola. Zo ka dai iga ran do anteno. Director Ali saka jinga ekipo goga batu. Boko sai ta kare sai da maraice Allah yarda. Aga ilim kokowa mutane sai wanciya suke yi. Yanzu da marece akwai kokowa mai matukar muhimmanci saboda yamai mai masaukin baki da marece take yi